La hawla wala quwwata illa billahi. An yi hajjiya da iya ci abincin nan kuwa. Kai dai ka juye gida ka ci. Tashi. To zan iya ci da ko ba yawa. Sani. Yawa. Sani mai gida. Yawa. Mai gida ga La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ban ji shan ruwan nan. jure mai gida. Sani. Yawa. Sani. Allah maki albarka. Amin. Allah maki albarka. Amin mai gida. Allah ya saka maki da alheri. Amin mai gida. Wai, Sani. wai. Yawa, Sani mai gida. yawa hajja. Yawa. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sani mai gida. Ai hajja ina kira mai gadi. Ina ga ciwon nan fa ba zai bari in tashi ba. Lafiya mai gida za a kira maka Ai kira mai gadi hajja. Lawali! Lawali! Amaja! La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sani. Aka gani an cikin sarkin na ji kirai. Har yanzu cikin alajin ne ya ƙi daɗi. Shine nan ya ce in kira maka shi. To Hajiya ai kamata yi mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Ko? Bare ko mu ɗauke shi a kai shi asibiti kawai. Dakata. Ciwon nan nawa ba na asibiti bane. Abin da nake so kawai ragowar kuɗin kana albashi nawa ne? 5,000 ne Alhaji, amma Alhaji mu fara zuwa asibitin dai. Ai, Na gode Allah saka alheri hajja. Na'am. Duba kasan fulan nan ba shi ragowar kuɗin shi. Gashi. Yauwa Hajiya. Yauwa to Hajiya yanzu a tashi a je asibitin. A tashi Tashi ka tafi, na gode. Alhaji, Tashi ka tafi. to, Na gode. to shi ke da Da Alhaji. ke zan Allah ƙara magana lafiya. hajiya. Allah ƙara sa. Da ke zan magana yanzu. Sani. Yawa uwar gida. Kana jin jiki sannu? Yawa sanin. Uwar gida jikin nan na uku ji nake. Ya yi tsanani fa. Kawan ba zan tashi ba. Mai gida ka daina cewa haka. Kun yi tsanani ai sauƙi na nan tafi. Haka ne. Amma uwar gida wani tsananin ba na tashi ba ne. Mai gida ka daina faɗin wannan kalamai insha Allah za ka tashi ba za ka mutu ba. Ai ne ba ma mutuwan ce nake ji ba. Iya tarin haƙoƙan jama'ar zunuban da yake kaina. Kar ka dami mai gida Allah zai yafi maka dukkanin zunubanka. To amma kuma mai gida ai babu haƙoƙin kowa a kanka ko? Bari ke dai uwar gida mai ɗaki shi yasa inda yake mashi yoyo. Akwai tarin haƙoƙar zunubai a kaina. Wanda nake neman yafiya musamman ma da ke. Kin san ina tafiye-tafiyen nan. To idan na yi tafiyan nan akwai wata ladidi mai kawo mana abinci. To idan ta kawo mana takan ije min abincin. In na gama cin abincin ta ƙura mu ido tana kallo na. Sai in ce da na kallo na sai ta matso min. Sai ta riƙa min cakulkuli. Ina ba kyau ba kyau. To wata rana dai kawai sai shi ɗaya shiga tsakaninmu. To shi yasa kullum in na tuna da wannan abun sai hankali na ya tashi in ga ba za ki taɓa yafe min wannan abun ba. Amma da Allah ke yafe min. Allah ya yafe mana gaba ɗaya mai gida. To Amma ni ma ina neman yafiya a wurin kan mai gida. ai ba abin da zaki wanda ba zan yafe miki ba. Wuri gida. Menene wannan wanda kike so in yafe miki? Gaya min. To dama mai gida idan kai tafiyar nan ka san ina jin tsoron kwana ni kaɗai. To lawali mai gadi. Lawali bawan Allah. To yakan zo ya maye gurban kai taya ni kwana. Don cikin 'ya'yan nan namu guda 4 biyu ba naka bane. Nawa ne? Na lawali ne. Na mene? Na lawali. Nawa ne? Na lawali.